Wato a cikin bidiyon mu ne wato zan nuna ma yanda za ka samo waƙan da baka san wanda ya yi ta ba, ko ka zo wucewa ne, ko waƙa ko ƙasida ne, ko kuma wani waƙa haka kake ji haka ka zo wasu na ji za ka wuce sai kuma ka ji waƙan ya ma daɗi, ko kuma dama kana nema baka san wanda ya yi ta ba kuma baka san ina za ka samu ba. A cikin bidiyon mu na yau zan nuna ma application ɗin da za ka yi amfani da shi inda zai samo ma wannan waƙan da kanshi da sunan mawaƙin sai ka samu ka downloading ɗin waƙar. Kar ku manta ku yi mana liking, ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa saboda in mun kawo abubuwa masu amfani kuma ku gani ku ƙaru da shi. Ku bi mu a cikin bidiyon nan domin ku gani. Da farko za ka shiga Play Store ɗin wayanka ne kamar haka, sai ka je inda ake searching sai ka rubuta Shazam. Wato in ka searching Shazam gashi nan kamar yadda kake gani zai nuno ma Shazam. In ka danna kan install zai install, in ka shiga ka gani na riga na install already. Sai kai ma ka install naka zai je kan wayanka sai ka dawo kan wayanka sai ka shiga. Kamar yadda in ka shiga kan Shazam ɗin zai nuno ma fuska ne kamar haka. Kana danna kai zai fara searching ɗin waƙar. For example sai ka zo ka play wani waƙa kamar yadda kake ji. Da kanshi in ka danna search zai samu ma waƙar. Za ka ga sunan mawaƙin, za ka ga waƙar sannan sai ka je ka yi downloading. Abubakar Sadiq TV. Mun gode.